Yaudai, mala, ngante ayi adalci tsakanin mata auren me yake nufi? Wannan tambayar ne zo mana ko? Na ga fara dariya. Wai mijin ke da imani Allah sai na ga shi Allah shi yayi adalci. Allahu akbar. Ashe bombu kenan. Mata biyu ne. Sai ya sai ma wai shinkafa kotoku buhu guda. Sai ta uwar gidan sai ta tace shinkafan nan ita tana son ya sunan shinkafa ina neman sunan shinkafa ne da kotoku ba ku zuwa kasuwa Cindy rice kamar ya sai ma matan nan Cindy rice sunan shinkafan kenan perfume rice ne kotoku guda ya bata. Sai sai ma uwar nan kuma Cindy Rice no kotku gure ai kaga shi wuri shi adalci ke sai matan ta ce ah da ni na fi son local rice ko kuwa kotku gure nan nan da ni na son Chicago da ni na son wannan we ah in she ya kana shi bi ya adalci ba tunda ya sai Cindy ya sai mata Cindy kuma na ta na ta neme nan price shi bai kai na wannan ba. Maybe an sai ma wani kamar 1000 Ghana. Ita na ta nan mu kamar 800 don wannan ke mai ta daji. Wannan nan kamshin shi na ma. Wa tun da dai shinkafan no shi Allah ya ce ya adalci. Wa in khiftum alla ta'dilu Allah ya ce mu yi aure biyu. Amma wanda yaji tsoro bai ya adalci inawa. Yayi guda ko da ke inda amsa tambayan ga ina sai kan bakana. Muna batun aure biyu ma wanda ya kai ha su wazin suke ga wanda bai kai bai talk jama'a mata kuma na da mugu fahimta yanda muke fadi wa baba jiyo yanda muke fadi kamar aure biyu ba dole bane kan wani namiji don bai ke ba akwai wahalar kanshi da kan yaran da matan duka domin annabi dokokin da annabi ya je bai qualify ba sai tuma sai shiga cikin problem da yaran duka muka ce da ya gira muka kawo aya da hadisi falyastafif alladhina la yajiduna nikah wanda bai samu aure guda ma ba Allah ya ce sassauta maka shi ka relax Allah relax a ruwan tani hatta yughniyahumullah har nin baka arziki don da arziki yake ka hali da yake ka biya light bill ka duwa school fees ba lafiya ka yi operation gira tukunan ji Allah muka ce annabi kuma ya ce manista ta wanda zai yi yayi guda in ya fi gudan kuma ya kara guda iyayya domin ayar Qur'ani ba ya share mai iko shi zai yi ko ba ka muka fadi ba amma muna so mu gaya muku akwai yan iko kuma akwai yan iko biyu akwai yan iko uku akwai yan iko fudu wallahi akwai su inda an ce tan ma suna da iko to su nan ma su kai ma tana ba su problem wani su mata sun doki kishin nan kamar hauka su ji tsoron Allah in dai ya kai a bashi peace amma batun adalcin da mata ke fadiwa mala ana so a gane cikin me ake adalci adalci wuri uku kawai ne cikin aure ana adalci fil mabit mai aure biyu yayi adalci wurin kwanciya i raba kwanan nan daidai in yazo ya fara cucin wani yana ba wani lokaci yayi wahala da an yi wani gadama ka danno shi je gidan amarya so dewa ba ka samu wani yayi aure na cucin karaman nan ya samu fresh blood wai na renew da jini shi sai na cucin babban a ji tsoron Allah sai sa duba Allah wa in khiftum alla ta'dilu in ka san baka batu wani arab ni ban son problem wai ka relax ka yi guda Allah ta'dilu fa wahida amma dai kai biyu adalcin ka shine wurin kwanan kai shi daidai in 2 days 2 days in 3 days 3 days in one week in one day ni kada ka raba daidai rabawanka kuma na soma magribi kamar da muke budin baki magribi yake somawa in kana can wurin amarya da magribi ya shiga kaka shiga gidan kuma sai dan ka doki wannan bayan magribi ya kamata ka wuce.
bayan magrib kuma ka komo nan sai da ko mazaje wo akwai wasu kuma ragwaye na ma sun fa'o sun shiga da yayi aure biyu ne ya fara fama da dun koko kenan kullun yana neman magani dole ne wallahi mace tace min malam da naji wazinka nayi kuka malam kadan wazin da kai nan malam gaskiya mala tunda nayi aure ni mai sha'awa ni ba malam inin gafara nayi school nayi university na bata ngita wai na bata na san maza amma nayi tuba nayi aure na samu yara amma da kasa bin ban tausai wallahi mace ke gaya mini wanda ko mala bin ban tausai malam ina min kaman bar aure kaman yauka don miji na be satisfy ina na koma gida kuma wuri yaye na shin sai ki mai kare duba yaran shi matu matu ba na miji kenan ba malam na mutu da shahawa aka tace min malam be yuwa miji ne samu 1 minute kaina malam haka zan dai malam kuma bai yi romance ba malam ina gajiya wurin feelings ina nayi mun malam na sai sai magunguna duka na kawo mai malam still miji na haka nan ne malam miji na ya kara mata malam kaga inda problem yake kenan sa wani lokacin wazi shi kamar ka ce mallam ya jaye fine don ko takaici ta bar aure aka komo da ta taje a komo da ita yaran uku yaran kuma ga sunan amma sakani shi da Allah da ita ta yi yawo da ta sai magunguna ko ina ta kawo mai don bai zo ko ina wai mallam wallahi haramun ne ya samu minti dai kaina haramun cikin shi ya kai mallam ni ina fama da nawa mallam ya ja kara kaga ya tona maka shi asiri kenan don gudan maybe ta tafi da mutane a kiyaye shi yasa in an ce adalci shine wurin mai a raba musu kwana daidai na biyu adalci wurin annafaka a ciyar da su kuma daidai kuda abinci yayi daidai in wangana da yara fudu in an bata nata in kuda abinci ta 100 cedi ne kudin wa kuma 100 cedi she na yaran nan 300 ko to wannan kare na yara kai baba mai yara uku daidai da wanda bai da biya ko biya guda a ayi adalci wurin kudin abinci ayi adalci wal kiswa inda sai kaya kuma a basu ayi adalci in ka sai ma wance ka sai ma wance ka sai ma wan zani ka sai amma ba dole bane ka sai zani kwana guda don yayu amarya yayu uwar gidan nan bakari ka sai mata les fari sai amaryan nan kuma faran sai ka sai mata les baki domin ta sa les baki ta fito ran idi dama takbir amma ba wai tunda dai ka tunda dai ne a yanka musu farin nan no 55 years to aboki wannan fare ne jikinta na bukata ne su bakin ko dai na mistake eh domin fare ne in ta sa ne su baki ka gani wannan kuma bakin tana bukatar lens fari na dushi dushin nan sai kace ba ke kana son kai adalci a ba su lesu baki me dai mawan eza kai ka sai mawan lesu mi fari amma lesin 1000 gana ne wannan kuma ta sa lesin 1000 gana wani kwala daban depending on halittanta a ba dole bane sai kwala guda ko shinkafa guda wanga bata cin masara kaka sai mata masara yasa ana adalci wurin kwanciya ana adalci wurin kudin abinci yayi daidai raba kwana yayi daidai kuma in kai fushi kaka doki kwana wanka ba wa sannan kuma wurin kaya in ka adde ka sai wani ka ba wanka sai ka ba wa sannan ana adalci wurin kwanciya wurin gida wurin kwana kaman daki ka sa wan cikin 3 bedroom she ka sa wan cikin chamber hall ba laifi ba laifi indai ta fahimce ka tace kaga wai ai wanga ginin ka ne alhamdulillah ko kwanka na no inde in bata damu ba damuwa amma matukan dai ita kuma ta masu to kai kokari ka ba su wurin kwana daidai ina fata wan cikin wanga ake adalci amma sauran rayuwar duka ka doki normal kamar yaya
ba dole bane mai aure biyu yayi adalci cikin soyayya ba shi annun shi ina annu Allah kamar ace kaka yi kuskure ka so wani yafi wani wannan ba shi annun wani soyayya na annuwa Allah soyayya na annu Allah inji annabi Muhammad manzo Allah ya Allah nayi adalci cikin kaza kaza amma Allah soyayyan dai Allah ka san ba shi annuna wallahi wanda annabi ke so yafi kowa duniya cikin matan shi bayan rasuwan Khadija shirina na Aisha